Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. A darasin mu na yau ma tambayoyi ne guda uku kamar kullum, wanda insha Allah dukkan wanda ya amsa wannan tambayoyi yana da kyautar katin waya. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu je ga tambayar mu na farko. Tambayar mu na farko ita ce a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wani sahabi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura masa yarsa bayan Allah ya mata rasuwa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake aura masa ɗaya daga cikin ƴaƴansa. Wani sahabi ne wannan a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sannan kuma menene sunan wacce aka aura masa ta farko, sannan kuma menene sunan wacce aka aura masa ta biyu? Wannan ita ce tambayar mu ta farko. Sai tambayar mu ta biyu ita ce a cikin Alkur'ani mai girma wani annabi ne wanda Allah ya ambaci sunansa har sau 25? Wannan ita ce tambayar mu ta biyu. Sai tambayar mu ta uku wacce ita ce tambaya ta wato ainihin ƙarshe. A cikin Alkur'ani mai girma ayoyi nawa ne a cikin Alkur'ani mai girma? Wannan su ne tambayoyi guda uku wanda insha Allah dukkan wanda ya amsa wannan tambayoyi daidai yana da kyautar katin waya. Allah ya bawa mai rabo sa'a, sai mun haɗu a comment.